yaga men ke tsaya Murja ki tsaya ki ji ya aka yi kike ihu wai ki zo gaban TikTok wai ki zo kina ta ibace ina kike samu energy din nan muna so mu sani ya kai popo yaga men tana ta mafans da ku nake gadara ni ai yanzu ka san saboda hip hop ta raka jikina dole idan zan yi magana sai ina saka hip hop to kai ma popo ya aka kike samu kana hawo body guy do popo iri idan wa'annan abu wannan shi inspiration ne wannan zuwa suke a kaina ni wannan a kaina suke zuwa talent ne wannan ni ma talent ne God bring me big talent yaga man Assalamu alaikum Sayyada Sadiya Haruna. Da Allah akwai tambaya da nake so in tambaye ki akai da mutane suke ta yawan tambaya ta da kuma suke tambaye ragowar mutane. Shin dan Allah dan Annabi ki yar film ce? To alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maganan gaskiya mutane da dama mabiyana da wayanda suna kallo na suna min kallon yar film. To maganan gaskiya ni ba yar film bace. Na farko ni public figure ce, na biyu ni masoyiyar Annabi ce, na uku ni yar kasuwa ce, ba na film masoya na ku daina mun kallon yar film. Ni ba yar film bane, so that's all I can say. To da mu da masu kallo muna godiya akan wannan amsa da kika ba mu, mun gode, Allah ya saka da alheri. To ni ma na gode.